Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sanin mu sake sato a daidai wannan lokacin. Fadila Muhammad, Allah ya ji kanta. A jiya ne aka samu rasuwar ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, Fadila Muhammad, wacce fim ɗin ta yi fice a shekarun baya, wato Hubbi. Mutane da dama sun yi tambaya cewa daman ba ta da lafiya ne? Daga wata majiya ta sanar da cewa Fadila Muhammad tana da ciwon zuciya. Kamar yadda jama'a suka gani, jaruman Kannywood sun fi kowa nuna jimamin rashin wannan jarumar tasu. Hakan ne yasa jaruman Kannywood da dama suka ɗora hoton Fadila Muhammad, inda kowa ke faɗan kalaman jimamin rashin nata. Alinu ya ce, Allah ya ji kanki dota, ya sa mutuwa hutu ne. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Hamsu Breaker Dorayi, Fadila Allah ya ji kanki, Allah ya miki rahama. Allah ya sa aljanna ce makoma. Allah ya kyautata namu ƙarshen. Adam A Zango, Allah ya gafarta miki. Rashida Mai Sa'a, wayyo ummi, Allah ya ji kanki. Umar M Sharif, Allah ya ji kanki da rahama Fadila. Fatishi Uma, Allah ya gafarta miki kuskurenki. Amin. Allah ya kai haske kabarinki. Amin summa amin. Nura M Inuwa, kowa na can ne. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki ummi. General PNB, Allah ya gafarta Fadila Muhammad, inkiya ummi. Allah ka haskaka makwancinta. Allah ka kyautata namu ƙarshen. Mami Gombe ta ce, Allah ya gafarta miki ummi. Daga ƙarshe mun ɗauko wata magana da wata baiwa Allah ta wallafa a shafinta na Twitter akan ita margayya Fadila Muhammad. Tunatarwa, ba a faɗan aibin wanda ya rasu, sai dai abin alkhairinsa. Hakan ne yasa muka ɗauko muku wannan magana ta wannan baiwa Allah. Ga dai abin da Fatima ta ce, wallahi so ɗaya ka zauna da ita sai ta burge ka. Gashi ko kaɗan bata taɓa girman kai ba. Wallahi ga san ibada. Ana kiran sallah za ta tashi ta yi, kuma duk dare sai ka ce ta tashi tana nafila. Allah ya gafarta mata. Mun gode da sauraro wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like ɗin wannan bidiyon. Mun gode.